Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Inda ranka ka sha kallo, in ji Hausawa, fitattun jaruman nan na Kannywood mata. Jaruma Jamila na Gudu da kuma takwararta Jaruma Hadiza Gabon sun saki sabon bidiyo. A cikin sababbin bidiyon da za mu kai ku masu kallo, za ku zaɓi bidiyon da ya fi burge ku. Amma kafin mu kai ku ga bidiyon, don Allah ku danna mana subscribe da alamar like. Mun gode. Baba ka sai aka kalla. Yankido bala'i, yankido bala'i, yankido bala'i, yankido bala'i. Fresh suka bi ni da kallo, wana batta ta nuno. Ita ce mala yanzu ta juyo, antibili kika ganta ti dano. Kai kido ta samun ido, shi da force yanzu ya kake yankido. MT bugo duka muzo, in na zo gurin ta cika san ido. Ita ce, ita ce, ita ce mana, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce mana, ita ce, ta girma kamar ta fashe. Ita ce, ita ce, ita ce, ita ce mama, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce ta rike ni kudin ta kashi. Malama a get money zo kwalama, kido Alhaji na iya babu zama. Yanzu babu ke kin ga na yi kawa, haba in ta ganni tana kerawa. Kin gani ne da riba, kid na kashe miki cash muka ɗiba. Yanzu ga mu aka duba, showing the flow in ta ganni ta duka. Fresh cheese overdose, su muka tara. Fada da ni kin jikar da ki fara. Tall nigga fresh, ta ganni ta kara. Yanzu ka cash da banni na tara. To amma kika mun haka ko kitina, ni na jaki cikin ɗaka ko bad guy in the town mu muna haka ko haba ta gano ki. Ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu kai ku ga bidiyon Jaruma Hadiza Gabon. Don Allah kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar like. Mun gode. Komiki da boy, DBB Arewa confirm. MT on the mix. Emana, DBB radio akwai story. Hawa kido na muna tare da momi. Fine girl like your mommy ta kira ni. You told me say kido wai na zo ne za ta ganni. Kaga ko za ta maka aiki ko, ka san in ta kama kayan kido ba ta bari ko. Daddy no ni daddy bibi ban da sisi. In na je gurin ta kido zan ta kan APC. To jama'a, da fatan wa'annan bidiyon sun burge ku. Ku danna mana subscribe da alamar like. Mun gode. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.